ku danna mana subscribe da alama kararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sababbin bidiyo mu za ku gani. Mun gode. Kyakkyawa mai kama da kalar su, wanda mata na garinmu duk kalarsa suke so. Ba irin ka ba dangon ka ba abin da ake so, don haka ta baya ni da kai san ba so. A cikin miki zabi kalata shi za ya mallake ni. Ni a kanki nake yin dukan tunani kullum, zuciya ki rike ta aje ta salin halin. Kanki zan iya komai aka yi ni kotun kolin. Sumani ne yan inuwa na baki karbin kullum, zuciya ki rike kar ki je ga wani na. Shigar ka daban ce kalar zamani, na ya alfahari tun da har ka damu da ni da kai mun dace ba ni bin sakutaki. Idan har kika bi shirijiya ne zana afka, ko kuma ka wuce bahar maliyatan ka afka, ko kuma in wuce gaban jirgi kai ya taka. Matakar baki so ina ba amfani da rayu, dan me garkuwa ga alisho na matakanki. To in gubar tun da ka biɗa duka shanye.